Assalamu alaikum. Kamar yadda kowa sani ni ne Cittan kaura, sarkin yakin Nuhu Zaki, maji daɗin Faruk Mustapha. Yaro kuma ga SSG jihar Bauchi Ibrahim Kashim. Na haɗa wannan shan ruwa ne saboda murnan zagayowar watan Ramadana da kuma cin mai girma gwamnan jihar Bauchi na gwamnan jihar Bauchi 2023 shine muka haɗa wannan na haɗa wannan walima da ni da masoyana da suke sona na anguwana na Dumi da mutanen da suke makama'e shine wannan lokaci ne kira mutane su zo mu samu shan ruwan nan mu yi addu'a wa mai girma gwamnan jihar Bauchi ubangiji Allah ya iyar masa da wannan sake komawa mulki da yayi ubangiji Allah ya ɗaukake shi akan wannan mulki ubangiji Allah ya sa dukkanmu muna da rabuwa cikin wannan gwamnati. Bismillahirrahmanirrahim. Na gode wa al'umman jihar Bauchi da kuke sona ni ne dai Cittan kaura. ليتك دوما قريب